dalilin da yasa aka kama jarumi Aryan Khan dan gidan babban jarumi Shah Rukh Khan sun shirya tafiya ne wanda za a yi ta a cikin jirgin ruwa da shi da manyan abokanansa. Tafiyar mai tsawon kwanaki 3 ne wanda za a yi ta daga Bombay zuwa Goa a cikin jirgin ruwa inda suka shirya fati. To anan aka shirya wannan abun na harkar kwaya din. Kaga tunda za a kwana 3 babu kowa da abin da a cikin jirgin ruwa ne, ana cikin ruwa ba wanda zai san me yake faruwa. Ita kuma hukumar da take kula da harkar shaye-shaye sai ta samu bayani ta karkashin kasa sai ta zira mutanen ta a cikin jirgin aka yi musu tarko kenan. Wannan shine abin da ya faru. Yanzu dai kai tsaye an garzaya da dan gidan babban jarumin asibiti inda za a yi masa medical check-up wanda idan ya tabbatar da haka za a gurfanar da shi gaban Manta Sabo. Ku kasance da channel din Daular Nishadi domin nishadantuwa da shirye-shiryenmu kala-kala a duk fadin inda kake a duniya. A danna subscribe sannan kuma a danna alamar kararrawa domin samun shirye-shiryen namu. Mun gode.